naka idan da rabbana wanda ya saba share kukanka da shan ilahuna nauyin ka dole zai dauka idan da rabbana ya baka kula ya bawa ƴaƴanka da shan ilahuna ya taimaki kai da ma abokanka idan da rabbana kuma ya taho da shimfidar fuska da shan ilahuna in ka nufo shi ba ya kyarar ka idan da rabbana idan kai nesa sai ya nemo ka da shan ilahuna dole ka yarda naka sai naka idan da rabbana in nisan garin ku zai taka da shan ilahuna dan ya gani isar da kukanka idan da rabbana da sadda aka yi ruwa mu je shuka da shan ilahuna idan ka yi shukar da ba ruwa lalaba za ta tashi wa. Masu saurare sai ku gyara zama tsaf domin jin sabuwar waƙar shugaban mawaƙan Hausa na Najeriya na 'yan siyasa. Wato dai Dauda Kahutu Rarara mai taken kwamandan ƙasa Cani. Masu saurare amma kafin mu kawo muku wannan waƙa cikakkiya har ƙarshe. Za mu so ya kasance wannan shi ne fake nan zuwa na farko cikin tasha mai albarka mai taken wasiƙa da ku yi mana subscribing da na mana alamar ƙararrawar sanarwa da shiya da reposting da comment akan bidiyon namu da liking da mun tabbasa kan ne kaɗai ke ƙara mana ƙwarin gwiwa kamar ku sai har labarai da kuma dai zafafan waƙoƙi a cikin tasha mai albarka mai taken wasiƙa domin tabbas ba makawa hakan ne kaɗai zai ƙara tabbatar da cewa labarukan namu suna matuƙar gamsar da ku a kodayaushe da za mu ɗora su mana godiya da da kai kamar ziyara akai-akai ba ji ba gani Allah ba zumunci amin summa amin. Kai sai Ibrahim daga abin da ya kawo mu kuma al'amarin sabuwar waƙar da Kahutu Rarara mai taken wannan ƙasa Cani. Shin wannan waƙar ma da gaske an yi ta ko ba a yi ta ba masu saurare? Shin hankali zai iya ɗaukan wannan abubuwa? Wai yau Rarara ne da waƙe. Shin wasar ta jamhuriyar Nijar Brigadier Abdulrahman Cani da kun sani cewa tsakanin wannan mawaƙi da kuma dai shi shugaban mai alfarma mai albarka mai kima mai daraja mai adalci mai kawaici tausayin na ƙasa da shi da girmama sama da shi da kuma dai dubawa talakawa tabbas layin ba ɗaya bane ba makodarsa da Brigadier Abdulrahman Cani ba su arara bane ba shi saka ma duk abin da Rarara yake yi Cani ko a kansa domin tabbas inda a ce yana yin tararara kuma abin yana ba shi haushi da ne tuntuni ya sa an ɗauko shi kuma an kama shi an hukunta shi domin shi kansa mai gidan nashi ma ba zan ya hukunta shi kuma ya hukuntu ya ladabtu domin tabbas a halin yanzu dai Cani din a halin yanzu dai Wazir din yana can a gidan yari an kyasa ko shi tabbas Rarara ba waƙar da ke wa Cani sai dai waƙar cin mutunci da zagi jin mutunci irin su Cani motar kaya da kuma dai irin su bakin madambaci Cani to dai Allah ya samu dace duka kuma da wannan muka kawo karkan shirin namu na yanzu a daidai wannan lokacin saurare sai mu tana wani shirin namu na anjima mu huta lafiya Allah ya sa mu dace amin summa amin wa kuma duniya lafiya ya bisa da cika da kalmar shahada annaku har kullum wasiƙa huta lafiya.